Ɗan gwagwarmayar neman ‘yancin Afirka Kemi Seba yana ci gaba da fuskantar ƙalubale tsakaninsa da ƙasar Faransa. Kemi Seba dai ɗan asalin jamhuriyar Benin ne, daga baya ya samu shaidar takardar zama ɗan ƙasar Faransa, amma tuni ƙasar Faransa ta hana shi ayyana kanshi a matsayin ɗan ƙasar. Jim kaɗan bayan da Faransa ta cire matsayin zama ɗan ƙasa ga Kemi Seba, jamhuriyar Nijar ta ba shi fasfon diflomasiyya, abin da ya ba shi damar yawo a ƙasashen duniya da sunan jamhuriyar Nijar. Ba da fasfon diflomasiyya ga Kemi Seba da Nijar ta yi ya janyo cece-kuce na wani ɗan lokaci, da alama dai har yanzu tsugunne ba ta ƙare ma Kemi Seba ba. Ƙasar Faransa ta sake tunatar da Kemi Seba cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne, ganin yadda yake ci gaba da take-take. Jaridar yanar gizo ta Miruwar de Ladar ta ce, Kemi Seba ɗan wasan barkwanci ne kawai ba wai ɗan gwagwarmayar neman ‘yancin Afirka ba, a cewar jaridar Miruwar de Ladar. Babu abin da Kemi Seba yake yi sai sanya matasan Afirka cikin ruɗani, kuma abin da ƙasar Faransa ta yi mishi ya dace. Dubara dai ta rige ga mai shiga rijiya. Ko da a farkon makon nan ƙasar Faransa tana tuhumar Kemi Seba da yaɗa kalaman ƙiyayya ga Faransa da ƙasashen yamma baki ɗaya.